Auntie, best choice one say. Baby, tashi mu kwanta mu je mu kwanta kin ji yawa baby tashi mu je mu kwanta yanzu ina barin ki sai ki kai asuba kina lasan waye na zo mu je mu kwanta. Ta annabi best choice one say. Baby, ki dinga ma yarinyan kin nan magana idan ta shiga ta dinga kulle kofa. Wannan kudin fa ni fa baby ba zan iya ba wallahi wannan yarinyan mahaukaciya ce. Auntie, best choice one say. La baby na gaya miki idan kin gan karfe 2 yayi ki dinga kashe wannan fridge in ba haka fa da dare ba za mu kwana a zafi fa ba za mu kwana ba da AC saboda solar nan ba kai bane da shi. Auntie, best choice one say. Yawwa baby kin gan wannan miyan kubewan zaki sannan idan kina sa tuwon kina sa shi manya kirza ki dinga sa shi kadan. Auntie, best choice one say. Baby, good morning. How was your night? Baby, ki tashi mana, ki ma mutum abinci mana ya ci. Allah gamma wani irin bacci ne haka. Auntie, best choice one say. Allah sarki. Baby, yanzu wannan followers ɗinki ba suna miki kallon kamar kina da kuɗi ko? Social media packaging. Allah ya kyauta. Ta annabi. Best choice one say. Baby, kani yanki. Baby na ce ba, kani yanki. Amarya. Best choice one say. Kai. Baby, bara ki bar mutum yayi magana ba surutu nan da bakin ki. To ki yi magana, na yi shiru. Sis. Best choice one say. Baby, ba na son buro ba fa. Ba na son haka. Ni ba a min haka. Auntie, best choice one say. Yawwa, baby za mu fita karfe 10. In karfe 7 za ki tashi ki dinga shirya dan ba zan iya yin da ke ba. Ba zan iya ba. Wankan awa daya sai ka ce mutum zai canza fatansa. Ba zan iya ba. Auntie, best choice one say. Assalamu alaikum. Kai. Amma baby wallahi ke munafika ne. Kin bar ni da yunwa sister ki tazo kuka kulle daki ko dafa indomie kuna ci ko? To na bar ku da Allah. Na tafi zan tafi. A zo a kulle kofa. Auntie, best choice one say. Baby. Kai, ko da yake ba magana da ke ba yanzu sai ki danna ma mutum video. Kai wata wannan wace irin rayuwa ne? Kawo yanki za mu yi magana.